Ya baiwar Allah ina nuna miki mummunan makami irin wannan kine mun dariya. Ba ki da hankali ne? Ya ƴan mata kina tafiya ana miki magana kina ta faman wani shakamshi ba za ki tsaya bane? Malam lafiya na ganka haka dakan da kai haka. To can banda abin ki dama kin taba ganin barawo a tsaftace ne? Wayar hannunki na zo ki bani. Waya hannuna? Kwarai da gaske. God have mercy upon us. Ya baiwar Allah na zo miki kwace kina dariya kin san waye ni kuwa? Bari tabbatar miki da waye ni billahi lillahi. Ya baiwar Allah ina nuna miki mummunan makami irin wannan kine mun dariya. Ba ki da hankali ne ko kuma a'a kin mai da ni ban san abin da nake ba. To ai dariya ka bani yo dole na yi dariya. To billahi ladi bari ki ji wannan makamin da yake kallo na kashe mutane su fi 999 a wannan hanyar wajen karɓar waya kada ki kuskure fa billahi ladi ki zama ta dubu zan tsokane miki ido fa. God have Allah. Allah wallahi zan yanka ki biko ta. Ai wannan jarumta ta ka ba iya waya ka cancanci in baka ba har da kuɗi zan ƙara maka. Kin taimaka da yake wallahi da tuni yanzu kina kabari maza maza ki handar. Ba za ki sauri ba. A'a ciro maka nake yi. Kace ba ka ji, ashe ƙaramin ɗan iska ne kai. Mi zaman ma tare da ke ciki, a cikin ciki can ciki. Yawwa, barka da zuwa. God have mercy upon us. Wato kamar kin san ke nake jira ta ɗari. Wai sau nawa zan gaya ma ka daina shaye-shayen nan in dai ba za ka daina shaye-shayen nan ba. Na gwammace in haƙura da kai. Ko dan kaga ina kishin ka ne yasa baka tausayi na ba za ka iya denawa ba. Ni ka ga Mai kishi ɗan na san ki, mai zamba kina aure ki, sanki yana ta gina ɗaki. Mi zaman ma tare da ke ciki, a cikin ciki can ciki. Da gaske kake wannan maganar da ka faɗa ma? God have mercy. To idan har da gaske kake wannan maganar da ka faɗa, ina so kai min abu guda. Kawo wannan tara. Za ka daina shan wannan abin, to ni kuma nema alkawari za mu rayu da kai har abada. Da na iya shaye-shaye na kyaura. Insha Allah. Da na rage alƙawari ya kyakkyawa da. Dama matarka ta zama karuwa yanzu da ganta ta ci kwalliya ta sha wani kwamfacecen gilashi an zo an sata mota ta tafi hotel. To ba wayan mijina ka kira ba wayata ka kira. God have Wato mercy har upon yanzu us. baka goge namba na ba kana tsohon saurayi na wato ka kira ka kashe min aure ko? A matar abokina ina wuni? Wani yana gidan uwarka. Yau gulma ba riba. Hello kanwata, don uwarki me kike yi a zaune mijinki yana kokarin kara miki kishiya. Ba za ki koyi da umma ba yadda take bin malamai da bokaye ki je a raba wannan abu? God have mercy upon To me dan zai ƙara min kishiya? Allah subhanahu wata'ala ya ce su yi mata 4, kaga kenan akwai 3 bayana saboda me zan hana shi? In yana da hali ya je yayi. Allah ba mu zaman lafiya tsakanin. A ki gani ma da wasa nake miki kanwata kuma wannan abu da kika kin yi daidai Allah ya miki albarka. Yawwa, hello yayar abokina. Ai wato yanzu naga kaninki a cikin jangul din yan iska ya zauna sai shan taba yake shi yasa nace bari in kira ki in faɗa miki. Kanin nawa? Gaskiya ba shi ka gani ba. Kanin nawa da gashi ina tare da shi yana kusa da ni zaka ce ka gan shi a cikin 'yan shaye-shaye? To duk jaba'in da kake neman sa da shi sai dai ya kare a kanka. To wallahi mai bi mai kama da shi ne. To ka gyara halinka bakin munafiki. Yau gulma ba riba. Hello matar abokina. Ai wato yanzu naga mijinki tare da wata budurwa sun shiga kasuwa ya dage sai ya zaba mata zabi yake manya gobe za ta je ta dafa mai shi yasa nace bari in kira kin faɗa miki. God To have bakin mercy upon munafiki us. to ai ne mijina shekarar 2 da rasuwa.
To wallahi me bi mai kama da shi da gani. Sai dai mai kama da uwarka. Yau gulba ba riba. Yawwa. Hello abokina. Abokina ake ciki ne. Ai wato yanzu na ga matarka a hotel da ita da wani katon saurayi shi yasa na ce bari in kira kan faɗa maka. Haba Ebi. Ni matata ai Allah ya mata rasuwa. Yau shekara ɗaya kenan kuma har yanzu ban ƙara aure ba. To wallahi watakila mai kama da ita ce. A'a ba dai mai kama da ita ba. Idan ka dai ya rufe kana so ka yi gulma da munafurci. Ka haɗa miji da mata. Wai kai yaushe zaka daina wannan halin naka na munafurci? Dan Allah Ebi ka tuba. Ka daina irin wannan dan Allah. To shikenan nagode. Yau gulma ba riba. Matar abokina, ai yanzu na ga mijinki da wata zuƙaƙƙiyar yarinya ya ɗauke ta za su tafi hotel. Dama mijinki dan iska ne? To ba matar ka kira ba, mijin ka kira. Abokina ina wuni? Yana gidan uwarka. Hello Malam Nura. Ai wato yanzu na ga matarka da wani katon gardi suna ta tafiya sai dafa mata kafaɗa yake. Dan na kalle ta hadda zagi na shi yasa na ce bari in kira kan faɗa maka. Ina Ebi yake? Ga wani. To na sake ta. Ai yau wata 6 da sakinta. Ina ga wani auren ta yi mijinta ne. Dan Allah ka daina munafurci. Haba. Allah ya bada zaman lafiya. Saboda na san ka kana aiki da cikawa. Mun yi irin su magani sun fi cikin tilera. Auzu billahi min shaitanir Boka, wannan kanina ne. Ka gan shi. Cutan mari ce da hi boka. Mari. Amma sai dai cutan marin ta hi. Ma baya marin yan gida sai yan waje. Na fifi? Shi ne aka yi min kwatance. Saboda na san ka kana aiki da cikawa. Mun yi irin su magani sun fi cikin tilera. Auzu billahi min shaitanir Kai, wannan kan maugaci ne kuwa? Wa, ka gan shi dai. Ai kai zamu wannan dai boka. Boka ya haka kuma kana marin mun kani. Wai na feta yi nake son gwada mai nima ya gani. Ni ma ba na marin dan gida sai dan waje. Kai ma ka saba zuwa yin. Yawwa, hello matar Hassan. Ai wato kira ki ne in faɗa miki yanzu na ga Hassan a cikin kasuwa da 'yan mata manya ya shiga da su zai siya musu kayan abinci shine na ce bari in kira ki faɗa miki tunda na ga cewa ya baki da yunwa. Haba Usaini. Wai kai wannan rayuwar yaushe zaka canza ta? Kai ba za ka taɓa hankali ba. Yau gulmar ta tashi akan kowa ta dawo a kaina. Wai da ma ya kai na kira. To wallahi ina mai tabbatar ma zan ci ubanka idan na dawo. Shege munafiki. Gulma ba riba.